Assalamu alaikum masu sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na an ce ka ce wace fagen namu na kafarta mata gobe ta Allah online media concert. Ni na kuna zira da mali dan majalisan dokokin doki duk wani magin ku ke cewa a ci gaba da bibiyar kafarta mata gobe ta Allah online media concert domin tun kuɗa tulun dukkan bukatun ku na labarin da ke wakana a cikin gida da wajen Najeriya. Kazalika da na sai gaskiya ban fasa ba na ƙara tsinduma cikin jihar Kano na shiga wato masana'antar Kannywood na binciko wani babban labari inda kuma wani babban jarumi a Kannywood ya gana da Aminu Daurawa wato babban malaminmu na jihar Kano shugaban kwamandan Hisba wanda kuma suka tattauna wannan babban jarumin ya bayyana cewa irin ta'asar da bannan da wannan masana'antar ta shirya fina-finai ke aikatawa inda ya lissafo abubuwa kwara uku ya ce ana kawarci maɗigo zina wa'in abubuwa ba sun kazanta a wannan masana'anta inda kuma ya nuna tute cewa fa shi ya faɗi gaskiya kuma ya fita ko a gurin ubangijinsa ya bayyana cewa idan fa ya samu sana'ar da tafi wannan fa zai bar sana'ar Kannywood wata kalma da wato wata take cewa ta fi sana'ar yan wahala to tabbas fa domin fa wasu kuma sun fito suna cece ku ce akan hakan fa inda a mutane ke cewa duk wanda bai ce zai ja da wannan bawan Allah fa sai inda karfin sa ya kare idan mutum ya fasa kai shi ma kotu ma ya rena Allah da halice shi mu dai Najeriya zaman lafiya muka fi so kuma mai dorewa ubangiji Allah ya dafa mana domin shi kuma wannan babban malamin Shagami Daurawa yana yin namijin kokari ubangiji Allah ya saka ya biya shi da alheri don haka al'umma fa yanzu sun fara shiga taitayin su jami'an tsaro na aiki